duba. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne Maulana Rasul farin duba. Mafi tausayi sarkin jin kai ya ra'uf duba bukatuna. Na tsaya cak na gigice zuciyata na yi min kuna silar hakan kaunar annabi ne. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne abinda zan roka kai wa habib shi kake yi mar har kullum. Take na shirye irin wannan wanda kai yi mar har kullum. Hakikar ma'aiki sirri ne. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne a sanya matansa cikin hasken har ma da 'ya'yansa ina doki. Ko guda ba zan ware ba cikin sahabbai sun je yaƙi. Ni kwa me yayi dan maula ne. Fiyayyen halitta annabi ne wanda yake su yayo nazari bai kyautatawa annabi ba. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne Maulana Rasul farin duba. Shehu Ahmad Atijani Jilani jikan annabi ne wanda ke kinsu da zagin su yadda na sufan annabi ne. Shehu Barhama waliyi ne. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne dan gidan annabi shalele Shak Sharif Sani murabbina. Shehu Abdalla garin Azare a yau ka zamo hasken rana kau da kai babban aiki ne. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne katangar buwaya annabi ne guda dubu sun gaza haurawa. Kudan tuno shi filin yaƙi a san da shi ɗaya ke jurewa. Shewanin annabi ajiz ne. Fiyayyen halitta annabi ne ja gaba sanda ake tsoro annabi na ne ba wani ba. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne Maulana Rasul farin duba. Fiyayye a fannin adalci ka gure burin mai kwadayi wanda bai zo ba yana samu tanadi na itina har kayi. Waye nuna mana Allah ne. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne dan dashe shi wankan kudura kin maiki wani sirri ne. Idan ka kalle shi ganin farko na biyun ya zarce haka ne. Ciccira kinsa yake haka ne. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne kudan biyo ne ku ji baiwarsa idan ya zo ko baya nan. Haske da kamshi zai dashe gun wani hakan bai kaiwa wannan. Hakikar abin so annabi ne. Fiyayyen halitta annabi ne hakan hali ko tsarkin nasaba annabi na shi ne a gaba. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne Maulana Rasul farin duba. Mu dan tuno shi da yana yaro ɗabi'unsa wai shin ya suke ne. Baya ha'inci bai algus a gumbiyayya shi lida ne ko magauta sun san haka ne. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne a tarihi tun yana goye baya tumbudi baya kuka. Hankali har da cikar ilimi a lokacin ma ya zan fauka. Waye yake marshi bene. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne Rabbi Allah ya tsara shi yanda ba zai taɓa yin wani ba. Tafiyar kafa cikin taro duk yawa annabi ne a gaba. Baya waige shi duk ɗaya ne. Fiyayyen halitta annabi ne yana gani ko bai waiga ba. Mu je karatun baiti na gaba. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne Maulana Rasul farin duba. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne Maulana Rasul farin duba. Yadda duk Allah ya soye hakan yake yi mumin shaida. Mala'ika ma ya fura ƙasa gana na Maryam ta haife da. Komai ka kalla daga Allah ne. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne wani labari zan ba ku kudan saurara domin Allah. Wadda rana ne daga Hishami yanzu shigun manzan Allah. Shi da 'yan wasu mutane ne. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne kansu zo gun manzan Allah sun yi tattaunawa tare akan tambayoyi masu wuya. Idan ya amsa su sun tare cikin addinin musulunci ne. Fiyayyen halitta annabi ne suna faɗin in har ya amsa ba za mu ƙara bautar gunki ba. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne Maulana Rasul farin duba. Ga su can ta yamma suna a tafe sun taho gun manzan Allah. Shi kwa ya dubi gabar zaune kamar lokacin ne yayi sallah. Sun duro mar da su'ali ne. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne sun kashe dan Abdullahi karka waigo wai menene yake hannun mu ko tare da mu in ka faɗi mun yarje ne. Kwarai annabtar ka hakika ne. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne sai ma'aiki ya ce musu zakkara ne kuka dan ɗauko har da kaza kuma kwai za ta yi da kun aje ta inda sauko. Suke kallon juna ne. Fiyayyen halitta annabi ne sai suka ce manzan Allah ka juyo ga kalla ba wai ba. Fiyayyen halitta shi ɗaya ne Maulana Rasul farin duba.
ya juyo fukarsa tana haske da murmushin nan karshen daɗi, inda a ce sun gane ma iyakan ka ya isa zumudi, mai son kama zaɓaɓɓe ne yayyan halitta shi ne. Sun aje kazar dan su gure gaskiyar annabi ta bullo, sai gashi kwantik ya fado da ina nan zan yo gwalo, wanda kazar ta shi ɗaya ne yayyan halitta shi ɗaya ne. Sai ma'aiki ya ce musu kwan hakikar sama ai zakara ne, sai suke furcin yaya ne za mu gane kwan zakara ne, in kuna so mai sauki ne yayyan halitta annabi ne. Annabi na yace zakara kinkishe musu suyo duba, yayyan halitta shi ɗaya ne mulana rasulu farin duba. Suna gani sai zakara ya hau kan kwan yana yin mursukuku, jim kaɗan kwan ya zam zakara, zuciyar wasu tana shakku, dalilin su gashi hakika ne yayyan halitta shi ɗaya ne. Masu rabo daga sashin su sun bi annabi suna da'a, wasu ko sun ce sai a gaba akwai tambayoyi kan da'a, batun tarbuwaye annabi ne yayyan halitta shi ɗaya ne. Tsira aminci da salatan ka buwaye ka yi wa muradinka, hasken ya haske malam babba ɗahiro sha'ir na roka, ne masoyi gun annabi ne yayyan halitta annabi ne. Nazar cikar karfi har kyauta suna gurin annabi ba wani ba, yayyan halitta shi ɗaya ne mulana rasulu farin duba, yayyan halitta shi ɗaya ne mulana rasulu farin duba, yayyan halitta shi ɗaya ne mulana rasulu farin duba. Yayyan halitta shi ɗaya ne mulana rasulu